Abba Kabir Yusuf shine gwamna na, ba mai gidana ba ne. Ma'ana a siyasa da kuma bai taba zama mai gidana a siyasa. Shugabanci misali. Ai kanena ne a siyasa. Kasa can. A shugabanci batun daga shi ya yi gwamna. Shine ya yi gwamna, na yi deputy gwamna. Yanzu kai mai gidanka ne kai da baka ma yi deputy gwamnan ba? Ya yi gwamna, na yi masa deputy gwamna. Fakat. Ka shi da kai labari a haɗuwarka da shi? Au, to a siyasa to wannan takara? Wani irin kai labari? Kai mai wani alamun suke nuna ma? Kai ai a garin kake, ba a jihar kake ba, ko yau ka zo? In yau ka zo mu baka sati ɗaya ka shiga birnin Kano da kewaye, ka shiga ƙananan hukumomi ka game yake faruwa. Ai shi ko da kallonsa ma ka san cikin zulumi yake. Ko kallonsa kai in dai ka san shi, ka san cikin zulumi da tashin hankali yake, wanda ya sa kansa da gangan da ganganci. Wannan jihar kuma ba wata ba, ina gaya maka bi ƙudratullahi ta'ala, ta NDC ce, ta kwankwasiya ce. Lokaci kawai ake jira. Me suka yi? Me talakan Kano yake da shi da zai ɗorar? Me yan masu zaɓen me suke da shi da su za su ɗorar? Yanzu mu fara maka maganar ruwan sha ba a birnin Kano da kewaye, mun fara maka magana asibiti ba, mun fara abubuwa me aka yi ne wai? Yana ina abin da aka yi wanda za a nuna mutane. Har lokacin da kake cikinta? Ba shekara uku mana yanzu? A shekara ukun babu ni? Tsawon wancan lokacin babu wani abu da kai karan kanka yanzu aka cewa gashi wanda aka yi ƙarshen gwamnatin abbatin da kai masa mataimaki? A shi nake gaya ma. Ai da yawa in ka zo magana deputy gwamna, ka san karin magana bahaushe da yake cewa wai ta malam ba ta wuce amin? Ka san wani karin magana? Ta malam ba ta wuce amin? To haka dangantaka take. Komai kyan abu lokacin ka to da shi ma sai ya ga cewa ba wai shi lallai shi gwamna abu kawai nake magana. In kai deputy ne sai gwamna ya ga dama ma ai zai karba a yi. Komai haskensa in ya dode shi ba shi kenan ba. Za ka fita kana gaya wa mutane cewa na ce ai kaza an ƙi ne, inda kana kasan kanka kana da mutunci ya ba za ka yi ba, to ni ma ban ba. Ya abin da na gaya masa kuma Allah ya sani, shi ya sani, kila wasu makarraban ma sun sani, wanda ya yi don amfanin jihar fa ni'ima, wanda kuma bai shi kenan. Amma da ma ba za ka ce kaf babu wani alheri kwaya ɗaya da ya yi ba misali. To amma kwaya ɗaya ke nema ko biyu ko uku ko goma ko nawa? Idan wanda ke kallon mai yanzu in muna kallon abubuwa aka ce to shi kenan abinda ka ci kashi 10 cikin 100, ai ka faɗi. A 20 ka ci cikin 100 ka faɗi. A 30 ne cikin 100 ka faɗi. Ai duk awon da ake baka kai hashi 50 ka haura ba, to ai kai co. Kamar kafin mu je tambayar mu ta gaba, ka yi batun akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a gwamnatin nan wanda ka ba da shawara iya iyawarka amma ba abi ba. Wani wanda yake kallon mai zai ce kenan kuma tsawon lokacin da aka ɗauka kawai dai ga kanan dai a idan jama'a deputy gwamna amma ba ka taɓuka komai, ba ma a yi da kai kenan? Kaka iya cewa haka, in ka faɗi hakan ma daidai ne. In kuma ka yi shuru kamar yadda ne shuru ko shi ma daidai ne. Wasu na cewa Kwankwasa ne ya kakaba maka ɗansa Mustapha a matsayin wanda zai maka mataimaki, takarar mataimakin gwamna. Ya abin yake, kai ka zaɓa ko kwa? To ai wannan kamar mun wuce wannan, na kuma yi magana akan wannan, amma duka 'yan adawa, duka makiya galiban ba za su so su kalli wannan abin ta wannan hanya ba. Za su so su kalle shi ta inda suke so, ta abin da ba sa so. Mu kuma ba nan fitowa muka yi mu daɗaɗawa 'yan hamayya rai a siyasanmu ba. Ba sa zaman mu, ba ma zamansu. Siyasanmu tamu ce, tsarin gidanmu namu ne.
ba za su je daga waje su za su gaya mana mai zami a cikin gidanmu ba. In kuma muka yi suka ce ba su yadda ba, dama ba ma tsammanin fiye da haka daga gurinsu. To zancen kagabawa ko menene ai bai ma taso ba. Bai taso ba. Akwai wasu 'yan kwankwasiyan da suke su ma fa kaman ba su gamsu da wannan tsarin ba, ya za ku sha kansu su amince da kamar ni ban san su ba, iya bincike na ban san su ba, ban ji su ba. Mustapha Rabi Musa Kwankwaso shekararsa 43 a duniya, ɗan kasuwa ne mai masana'antu. Mu muka kafa masa masana'antar ko su yan adawa su suka kafa masa masana'antar da yake tafiyarwa. Ya yi kwamishina memba na majalisar zartawa ta koli ta jihar Kano. Baka taɓa jin wani saɓani ba tun da ya shiga har ya gama. Ma'aikatarsa baka taɓa jin wani abin da ya na saɓani ba tun da ya shiga har ya gama. Yana da proposal daga wannan ma'aikatar na ci gaba na basira ya fi guda nawa a hannun gwamna. Kuma yana cikin wanda dan daraja da mutuncinsa da tafiyar ya sauka daga mukaminsa na kwamishina ya taho ya zo ya fito daga gwamnatin muka zo muka ci gaba da siyasa. Rimu shekararsa 39 ya zama gwamna, shi mahaifinsa ma yana 43 ya zama gwamna. Kabiru ga shekararsa nawa ya zama gwamna. Me mutane suke so su ce? Me za ka iya cewa kan maganar da shi Kwankwaso ya ce bai da tabbas ko garanti a kanka na cewa ba za ka ci amanarsa? Me za ka ce kan wannan? To kai ya kake sa ran zai samu tabbas ko garanti bayan duk abin da ya same shi a baya? In ji za ka yi masa adalci. Fisibila muke magana. An yi Ganduji, an yi Abba, yanzu Comrade ne. To wani alwashi kake so ya sha fiye da wanda ya sha irin na baya? In kuma experience ɗinsa na baya na ɗaya da na biyu wani abu ne da ya kamata a kalla. To ya za ka tambaye shi cewa sakankan cewa zuciyarsa da ai dama duk kyautata zato ya yi. Yanzu ma da aka yi wannan ai kyautata zato ne. An kyautata mana zato. Kuma dai tarihin mutum da ba yanzu ne aka fara abu nan. Tarihinmu na siyasa in shi za ka kalla. To kyautata mana zaton da aka yi an sa ƙwarya a gurbinta. Kuma bi ƙudratillahi ta'ala za mu ba maraɗa kunya. Ba za mu ba shi kunya ba, ba za mu ba 'yan Kwankwasiya kunya ba, ba za mu ba al'ummar jihar Kano kunya ba. Abin da muka ratso ya zuwa yau ya ishe mu ilimi, mun sha da yawa, mun sha mun yi wanka da irin abin da muka ratso da gogayyar da muka samu. Kuma akan a daidai wannan gabar maƙiyinmu ne kawai, maƙiyinmu mai tsananin gaba da mu zai mana addu'ar saɓani a